Allah kai ne mai bani duka sanda ka so sai ka ban, kai ne mai yafa laifuka na zunuban. Allah kai ne mai bada izini yau ma aban izini na ga shugaba Rasulullah ya Rabbana. Allah kai ne kake salati mara adadi a gare sa Rasulu Rabbu yi salati adadin ilimin ka ilahu na sani kan ba adadi, haka nake so kai ga Nurullah shugaba. Allah a cikin salatukan nan da kake ta yi, sa har da